bako wanda masani ne akan harkoki na sadarwa na zamani, wato Isiyaku Garba Zuru. Malam Isiyaku, barka da shigowa wannan filin namu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Malam Isiyaku, ya zama kama al'ada ga wannan shirin, muna somawa ne da jin takaitaccen tarihin bakonmu a yau. So takaitaccen tarihi na shine kamar yadda na faɗa, sunana Isiyaku Garba Zuru, ma'ana ni mutumin Zuru ne. An haife ni a garin Zuru, mahaifiyata mutumin ƙauye Kanya ce, ubana mutumin Tadurga ne. Kuma na fara karatuna na firamare a nan garin Birnin Kabi har da secondary, wanda daga nan sai na samu aiki da hukumar tsaro da harkokin leƙen asiri na cikin gida, wato Department of State Services, wanda aka yi sani da SSS. Saboda tun ina secondary school muna ɗaya daga cikin wanda aka zaɓa, saboda kayan da suka ce a wancan lokaci hazaƙata da kuma sauran mutane, ma'ana dai cikin mutum 4 da aka ɗauka, daga baya kayan mu ƙare suka aje mutum 1, ina cikin mutum 3 da aka ɗauka daga wannan. Kuma aka kai mu makarantar horaswa wato DSS Academy da ke Badagry, Lagos. Muka yi training. To ina cikin hukumar ne na yi karance-karance na a mataki na A-level, wato na gaba da secondary. Ina cikin wannan ma'aikatan ne na yi wannan karance-karance. To daga bisani kuma a bisa raɓin kaina da ra'ayin kaina da yake nan, na aji aikin wato voluntary retirement, sannan na zo na ci gaba da neman ilimi da ya shafi harkokin sadarwar zamani da ingizon yanar gizo, da kuma yin wasu kwasa-kwasai da suka jibanci haka, kuma alhamdulahi akan haka yanzu nake tafiyar da rayuwata. To Malam Isiyaku, idan aka diba kana cikin na farko a wannan jiha da za a ce sun fara wannan harkokin na sadarwa na zamani da kuma harkoki na ingizon yanar gizon, me ya ja hankalinka tun daga farko ka shiga cikin wannan layin? Kamar yadda na gaya maka, na sami kaina da yadda Allah a lokacin General Ibrahim Badamasi Babangida aka ɗauke mu wannan aiki na wancan ma'aikata. To idan ka duba, ma'aikata ce ta tattara bayanan sirri. To ma'ana na saba da rubutu, abinda muke ce ma rubutun intelligence ko kuma report writing, ma'ana dai rubutu kenan. To kaga abinda duk ya shahi rubutu, kuma harkar jarida kaga harka ce ta rubutu, ɗaukan bayanai da labarai. To saboda haka akwai lokacin nan hukumar leƙen asiri na Isra'ila wato Mossad, mun yi sa'a muna ɗaya daga cikin waɗanda muka samu ganin su, ma'ana suka horar da mu a wannan lokacin din a makarantar. To akwai abubuwa da suka gaya mana, suka ce mutum, ma'aikata, hukuma ko ƙasa da ke da abubuwa guda 3 to ta gama komai. Na ɗaya, gidan jarida mai ƙarfi, domin da haka ne za a isar da saƙo gaba ɗaya har duniya ta sani. Na biyu, tattalin arziki mai ƙarfi. Na 3 shine ƙarfin soja. To ka gani ban da ɗaya daga cikin biyun can, amma sai na tsaya a ainihin mataki na sadarwa din. So shine dalili da ya sa na ji to bari ni ma yanzu in zo cikin wannan harka ta sadarwa, saboda dama can ni mutum ne mai son isar da saƙo ga al'umma. Misali, abinda wasu ba su sani ba da ke faruwa, to ya kasance an sanar da su kuma a hanya wadda yake tsabtatacciya, da kuma ƙoƙarin ganin cewa na isar da saƙo na shi talaka a wurin da bai da dama na isar da sakon. Don alal misali, kaman ko talabijin ne, rediyo ko wani abu, misali kaga in za a bada koda sanarwa ne wani lokaci sai an biya. To wani shi talaka bai da karfin da zai biya wannan abin. To sai muka bullo da wannan tsari saboda taimakawa da isar da sako, that is information dissemination, amma ta hanyar yanar gizo, wanda yake yanzu kusan in kaga mutum 10 insha Allahu za ka ga cewa mutum 5 suna da wayar da za ta iya shiga yanar gizo domin su samu sako da ake turawa. To Malam Isiyaku, ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta a halin yanzu shine yaɗa labarai waɗanda ba gaskiya ba, labaran ƙarya. A wancan lokacin da ka fara, hakanan abin yake? To labaran ƙarya gaskiya, harkar social media yanzu abu ne da ya daɗe da gaskiya. Tun lokacin da akwai shi, yanzu ma akwai. Kuma abin da yasa hakan ke faruwa shine akwai masu wata manufa kamar 'yan siyasa. Ni a nawa fahimta,
'yan siyasan ne ke ɗaure ma irin wannan labaran ƙaryan mai gindi, saboda idan aka ɗauki mataki da ya kamata labaran ƙaryar ba za a yada su ba. To saboda haka kenan idan mutum zai zo ya yada labarin ƙarya ya kwana lafiya ba abin da ya faru, akwai wanda yake sa shi ya masa haka, akwai wani ubangidansa. To kuma in abubuwa suka lalace suka kiɗime gaba ɗaya sai a zo ana cewa ana yada labaran ƙarya. Alhalin su 'yan siyasan nan ke amfani da wasu yara da ba su san ciwon kansu ba saboda a ƙirƙiro ƙarya, sharri, ƙazafi don a yi amfani da shi akan abokan adawansu, ko kuma ma ɗan kasuwa ne ya kasance an amfani da wannan akan abokin jayayya na kasuwanci alal misali. To kaga irin hakan sai ya ci gaba da faruwa a cikin al'umma ko cikin matasa ba tare da sanin me zai biyo baya ba. To me zai biyo baya shine samun kanmu cikin irin wannan labarin na ƙarya a koda yaushe, wanda yake yana haifar da damuwa da tashin hankali da kuma asara na dukiya, wani lokaci har da rayuka a cikin ƙasarmu Najeriya da kuma duniya ma gaba daya. Yanzu akwai yadda mutum shi mai karatu wanda ka bibiya wayannan kafafen na sada zumunta na zamani zai iya fahimtar wannan labarin na gaskiya ne ko ƙarya, ko kuma akwai wani hanya da zaka aza mutane wanda za su tabbatar da abin da duk za su yada ya zama abin da yake gaskiya ne? Da farko dai sanin yadda za a gane labarin ƙarya abu ne mai sauki, amma bari in lura da mutane abu daya. A koda yaushe idan ka ga labari a paragraph na farko, na biyu ko na uku akwai abin da ake cewa attribution, ma'ana faɗin inda ka samu wannan labari ko kuma tushen wannan labari. Bari baka misali, kamar mu muka buga labari ai za mu ce isiyaku.com ya samu ko isiyaku.com ya ruwaito. To kaga wannan mu ne muka yi bincikenmu, mu ne muka fassara shi, ko kuma mu ne muka sha wuya muka je muka tono abin, ko muka babbako binciken ka mu yi labari akan wannan. To kaga ai cotton abin da ake cewa authority ko kuma source, wato ainihin asalin abin. Idan kuma labarin ba naka bane, alal misali kai dai kana son kai sharing ɗinsa ne amma kana son ka gane labarin na gaskiya ne ko na ƙarya ne, to kai daure ka karanta paragraph na 1, na 2 zuwa na 3. Za ka samu bayani a ciki wanda zai nuna maka cewa ga inda tushen labarin nan yake. Misali, NTA ta ruwaito, kamar yadda NTA ta wallafa da dai sauransu, ko kuma kamar yadda gidan rediyon kaza ya wallafa, ko kamar yadda gidan labarai kaza suka ruwaito. To kagan wannan ya nuna maka cewa akwai gaskiya cikin al'amarin, saboda kai din da kake karatu ko wanda zai rubuta labarin ƙarya ba zai kiran ƙarya ba ya ɗora ma wani gidan jarida ko wata kafan labarai da ta san ba ita ta faɗi wannan abun ba kuma ya ambace ta. Saboda mafi yawa a social media zaka ga cewa ai ana amfani ne da wall ko kuma page. To kaga sai a gano mutum nan da nan kuma a hukunta shi. To amma da za a tsaya, babban matsalar da muke samu shine da mun gan labarai matasan namu kawai sai a sauri a yada, ba a ma karanta paragraph na farko, kawai an gan sama kawai sai share, sai a tura kan labari, sai a tura. Abin da ya kamata a daure a karanta paragraph na 1, na 2, na 3. Duk wani ƙwararre ma'aikacin jarida ya san me yake, zai ba da attribution ko kuma credit ga inda ainihin tushen labarin yake a cikin paragraph na 1, na 2 ko na 3, don kada ya wahal da mai karatu. To kaga ta nan za ka gane ainihin labarin na gaskiya ne ko na ƙarya. Sa'an nan na biyu, kafafen labarai masu inganci wanda yardaddu ne, an yarda da su. Misali, kamar a NTA kuna da naku shafi, ko da na Facebook ne, kafofin sada zumunta, an san naku ne. Wasu gidajen rediyo ko gidajen jarida ai duk suna da nasu. Idan ka bullo kuma kafafen yada labarai na yanan gizo kamar ire-iren namu, da ka shiga kagan namu ne, ko ainihin uwar shafin ita kanta isiyaku.com, ko kuma a Facebook ɗinmu isiyaku.com, ko a Twitter ɗinmu, duk kasan labari da ka gan nan gurin kasan namu ne. To su kuma wasu pages ɗin ko shafukan a Facebook za ka gan wasu sunaye ne ma da ba su da asali. A Facebook kaɗai suke. Da za ka shiga ciki bayani na wanda ke da wannan shafin ɗin,
ka samu bayani za ka ga babu lamban waya da za ka tuntube su, babu takamaiman adireshin yanar gizo don duk gidan jarida ko kafan labarai ya kamata a ce tana da uwar shafinta, wanda idan ka shiga za ka ga ba wai kawai kafa sada zumuntanta ba, to ka danna www da ka zamana. Kamar yanzu misalin ku a MTA in ka shiga Facebook ɗinku ko Twitter ko kafafin sada zumuntanku kun bar adireshin ku na uwar shafi gaba ɗaya, saboda idan ka danna nan ma bai ishe ka ba sai ka ta uwar shafin ma ka samu cikakkun labarai har da ma wanda ma baka yi zato ba, kilan wanda suka fi ma wanda aka turo maka. Kaga na biyu kenan. Sa'an nan kuma na uku shine labarin ma shi kansa za ka ga cewa babu kwarewa a ciki, sa'an nan akwai sharri a ciki, an ambaci sunan mutum karara, an maka wani kasafi, kwararre ba zai haka ba. To kaga duk matasanmu muna kauce ma irin wayannan abubuwan kuma lokaci da gangan neman suna kurum. To wannan ukun ina ga suna ɗaya daga cikin abubuwa da ya kamata a kula, ko kuma yadda za a gane kafan labarai wadda ba ta gaskiya ba ko labarin ƙarya. Kai magana in aka karanta paragraph na 1 na 2 na 3 to in babu wannan nuna inda labarin ya hito ko majiyar da aka samu labarin, alama ce kenan dai mutum ya yi watsi da wannan labarin. To in akwai tushen labarin da an rubuta wannan haka yake. Yanzu bari mu baka misali, mu a ishaku.com duk labaran mu kaga ba ma za mu wahal da mai karatu ba don kada ya tsaya ta baba. Na ɗaya dai muna da subscription, ma'ana kenan an saye kamar layi ko kuma izini da kamfanin dillancin labarai na Nigeria, News Agency of Nigeria kenan, ta hannun wasu shafukan labarai masu zaman kansu wanda suka ga kwarewanmu a aikinmu suka jawo mu ciki, kuma su dama sun riga sun saye wannan izinin din, to sun ba mu, sun yi kwangilanmu ne cewa mu buga musu labarai kamar guda 20 daga kowane bangare, kamar tattalin arziki, tsaro, siyasa da sauransu. Kowane bangare sai mu dauko biyar mu tura musu. To muna da subscription wannan wanda mu ma muna amfana da shi. Na ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu kuma za ka ga cewa labaran namu alal misali muna ba da credit, kamar ya zan ce credit, kamar misalin cewa wannan guri nan ne muka samu ainihin labari, kuma tabbas idan baka gan wannan ba a faragar na 1 na 2 na 3 daure can ƙasa ka duba ka gani, za ka gan an sa ko da a bracket ko kuma mutum zai ce ga tushen labari. Idan ma wani lokaci ko manya-manyan gidajen labarai ai sukan ɗauko labari wanda ya shahin Facebook na wani yardadden mutum, tunda yanzu akwai 'yan jarida da suka yi ritaya. To da suka yi ritaya kuma kagan ba daina aikin za a yi ba don abin a jini yake. To yanzu kaga duk sun dawo su kansu suna watsa labaransu ne a Facebook din. To yanzu kaga irin wannan ba za ka ce ba kwararre ba ne, mutum ne dan jarida kwararre wanda ya aiki a gidajen labarai na duniya, ya ritaya. To yanzu bai buɗa shafi ba na kanshi kamar na ishaku.com don akwai kashe-kashen kuɗi da kula da abin tsarin din daga hosting da dai sauran abubuwa da yawa suna nan da yawa haka na kashin kuɗi. To kaga mutum sai ya a Facebook sai ya buɗa shafinsa. To idan ya buɗe shafinsa za ka iya ɗauko shi ma wannan labarin kasa, kaga daga can dai ƙasan labari, ma'ana in ba a sa ba a paragraph na 1 na 2 na 3 to za ka gan mutum ya ba da inda ya samu asalin labarin can ƙasa, kamar a ce source, ma'ana asalin labari. To in ka ga baka gan wannan abubuwan ba da na ambata, to gaskiya ina shawartar mutane su ɗari da irin wa'annan labaran da ke yawatawa, nan ake iya gane labaran ƙarya. To aji sai ku wata matsala kuma yanzu shine gyara, tunda matsalolin sun yi yawa. A zaman ka kwararre wace hanya kake ganin an bisa a samu saukin wayannan matsalar? To na daidai shine waɗanda ke ɗaure masu yin wannan abin gindi su ji tsoron Allah. Idan ka kula galibi su 'ya'yansu ba wasu cikin irin tsarin nan na social media, kwasa zuba ɗin nan, habaice karyace sharri da dai neman karya mutunci ko martaban mutum da zage-zage a shafukan sada zumunta. Na farko dai gwamnati ta yi doka wanda yake ingantacce akwai, don har ya fara aiki na tuna akwai wani dan social media wanda ya taba rubutu game da wani bawan Allah na shugaban wata hukuma a Abuja, kamar shekaru kamar ce 3 ne haka ko 4 suka wuce. Na san yanzu yana kurkuku
alkali ya ɗaure shi shekara 10. To kamata ya yi su 'yan siyasa da manyan masu kuɗi da manyan 'yan kasuwa su ji tsoron Allah ya fara daga gare su tukun. Don in ba sun ba da ɗaurin gindi ba ga su wa'annan yaran ba za su samu su matasan ɗin ba za su samu ƙwarin gwiwan yin abin da suke yi ba. Kuma martaban kowa da mutuncin kowa yaran nan za su iya zubar da shi su karya shi su taka shi saboda ko da ka yunkuro to wa'annan uwayen gidan nasu da sunan siyasa ko biyan bukata ta kasuwanci za su kare su kamar yadda tsarinmu yake ta hanyar amfani da hanyoyi da kowa ya sani a Najeriya. Ni ne wane na san wancan sai a nemi karya mutum. Sa'an na biyu su bayan doka mai karfi da zai iya samar da hukunci ga masu yin irin wannan, gwamnatoci na jiha su kansu su dukufa wurin ilmantar da matasa sharurruka da illolin wannan tsari na batanci, cin mutunci da labaran ƙarya da sauransu a shafukan sada zumunta, saboda a koda yaushe abin ƙara faɗaɗa zai yi. Ɓannan yau gobe sai ta hita yau, ta jibi sai ta hita gobe. Za a kai lokacin da su kansu wannan abin da suka bari zai zama barazana, kamar yadda kuskure da aka yi can ta bangaren tsaro aka yi dan me yake da rikon sakai na kashi, yau ga inda abin ya kai. Za a kai lokacin da su kansu social media din da kuma irin halayen matasan mu masu watsa irin wannan labaran zai zama babban barazana ga ƙasa, jihohinmu da su kansu uwayen gidansu masu sawa. To a yi kokari a ilmantar da yaran nan, a tsaftace tsarin din, a sama musu ilimi, a yi kwasa-kwasai. Gwamnati tana da kuɗi, ba wasu kuɗi za a kashe ba da yawa, ba sai an kai su wasu makarantu ba. Akwai masana da za a iya gayyato su kamar yadda aka yi can ina ganin hawan wannan gwamnatin ma an yi irin wannan, ina ga kamar sau 2 ko sau 3 kuma an gayyace mu mun tahi, an kiro masana daga jami'o'i Sokoto, Kano da sauransu sun ba da ilimi, ma'ana sun ba da sun samar da horo kamar kwana 1, 2, 3. To kagan wannan in ana ci gaba da irin don ba kwasawa za a yi ba. Ina ganin insha Allahu ana lurar da wa'annan yaran abin zai taimaka. Sa'annan ni ina kira ga su wa'annan matasa din masu amfani da social media. Wato social media yana da matakai. Na daidai akwai abin da ake ce ma mainstream media, kamar irin ku haka gidajen talabijin, akwai rediyo, akwai sauransu, amma kuna da shafukanku na yanar gizo. To kagan bayan ainihin conventional websites akwai irin online media platform haka wanda suke a social media ake watsa su, kamar irin su Sahara Reporters na misali, irin su Daily Nigerian da Senior Post da dai sauransu. Sa'annan kuma akwai mataki na bloggers, kamar mataki irin na isyaku.com, al'ummata, labarai 24 da dai sauransu dai da yawa a cikin Najeriya, su linda yake gisblog.com da dai sauransu. Mataki mai bi ma wannan shine social media influencers, masu amfani da peji wanda za su zauna su yi rubutu, kuma rubutun yana da ma'ana, za ka ga babu zage-zage, inda duk suka yi rubutu abu ne na ka saurara ko da ba 'yan jarida ba ne, a matsayinsu na 'yan Najeriya suna isar da sako na ilimi, lurarwa ko faɗakarwa ko wani abu makamancin haka. To mataki na ƙarshe shine social media practitioners. Nan ne ake samun matsala. Ba yaro bai san me zai rubuta ba, kawai daga bambadanci sai kirari sai zagi, sai a ɗauko labarin wancan a sa ga ma dalili ko ainihin inda labarin ya hito, amma saboda rashin ƙwarewa da rashin sanin ya kamata sai ma a cire da gangan. Don na sha ganin waɗanda ke ɗaukar labarai na da gangan, inda muka ce isyaku.com ya ruwaito misali, ko sai in gan kamar yadda BBC ta ruwaito ko kamar NTA yadda NTA ta ruwaito, sai kaga sun cire daidai wannan gurin. To kaga irin wannan babban damuwa ne. Duk wanda ya kamata a tsaftace shi su san da haka, don a samu al'umma ingantatta mai kwari wanda za a anhwana da ainihin wannan social media, inda akwai hanyoyi da yawa da za mu anhwana da su zuwa nan gaba zan maka bayani. To akwai abin da nake son ka bambanta mu masu kallon mu, akwai bambanci na irin yadda za a yi rubutu kila na kira ko wani abu da gwamnati ta kasa da kuma wanda za a yi ma mutum. Don wasu sai su kama cewa ai gwamnati ta wadda sun ka zaɓa, don haka suna da damar su haɗi maganganu idan an kasa. Su kuma ta wani hannu gwamnati sai ta ga kamar su kattana a kai. Akwai bambanci tsakanin yin rubutu zuwa ga gwamnati da kuma zuwa ga wani mutum daban.
ni a nawa fahimta gwamnati ba ta mutum ɗaya ba ce, kuma dole gwamnati sai ta haƙuri, saboda duk gwamnatin da ba ta iya ɗaukan suka to dama ba don al'umma ta zo ba, saboda ita gwamnati inda don al'umma ne to kaman kana da mata 4 ne ai, kowace mace sai kai haƙuri da ita, haka 'ya'yan da za ta haihuwa. To saboda haka labari wanda ya shafi gwamnati to su masu rubutun su san da cewa wannan suna magana ne da hukuma, suna magana ne da gwamnati. Ina ga a tarbiyyar mu ma na musulunci shugaba ba cewa aka yi gaba da shi ba ka ce masa ga abin nan kuskure ko wani abin nan, amma za ka iya sa abin cikin hikima. Idan ka sa shi cikin hikima ya yi daidai kuma a daidai lokacin da abin yake faruwa. Wannan yana ɗaya daga cikin course da Professor Lemu a wani training da muka yi da aka hada masana ire-irenmu, ni dai a Kebbi Sokoto Zamfara Allah ya sa ni na samu wakiltan jihar Kebbi. Daga nan kuma gwamnati ba taimaka min da komai ba, da duk abin da nake ni ke makaina. Aka kai matsayin da ake ciki a yanzu. Na tona Professor Lemu ya ba mu horo akan hakanan abin da ya shahi rubutu. In dai har gwamnati za ka ba shawara to na ɗaya sai ka yi rubutu nan kaman kana magana ne da mahaifinka, abin da ya gaya mana kenan. In dai za ka yi rubutu ne game da waɗanda ke kujera ta hukuma kaman shugabanni da manyan jami'an tsaro da sauransu, sai ka yi ne kaman kana magana ne da mahaifinka ko kawunka cikin ladabi, mutuntawa da girmamawa. To amma ba zai hana ba can ƙasan sai ka yi bayanin da kake son ka yi cikin mutunci da tarbiyya da ladabi, amma ba ka fara da suka da ganin laihi da cin zarafi ba. Sa'annan shi ma mutum ɗaiɗaiku ai wanda za ka yi rubutu a kan shi, idan ma ka taɓa shi ba daidai ba ko kai masa kasafi ai zai iya kai ka gaba, zai iya kai ka gaban kotu saboda ya ja haƙƙinsa akan ka ɓata mashi suna ko ka ci zarafinsa ba a bisa haƙƙinsa ba. To shi yasa yake da kyau mu kiyaye wajen rubutun nan, a tsabtace yadda ake rubutun nan. Idan mutum ɗaya za ka yi magana shi, ka yi magana da shi kamar kana magana da wanka. Idan kuma za ka rubuta ne da ya shahi gwamnati ko wani abu kamar haka, cewa aka yi ka yi rubutu ne kamar kana rubuta ma babanka ne, kamar rubutu ne za ka yi babanka ne zai karanta ko mahaifiyarka ce za ta karanta ko kawunka ne zai karanta. To ina ganin duk wanda ya san me yake a lokacin nan zai sa ɗa'a, tarbiyya, ka gane, haƙuri da kuma ƙwarewa wajen isar da saƙonsa, yanda gashi nan ka gaya ma baba abin da ya kamata, ya ji zahi amma ba zai damu ba saboda ɗana ne wannan ya gaya min gaskiya. To idan da rabon za a gyara kaga sai a gyara, amma in ka tafi da zafi da cin mutunci da abin nan sai a ce to ma ba za a yi ba. Ka gan saƙon da kake son ma ya isa bai isa ba, kuma a ɗauki mataki. Gashi yanzu gaskiya shugabanninmu ba sa da haƙuri, dan abu kaɗan ka je an ce aje a tsare mutum, aje a tsare. Masha Allah. Allah ya taimaka. Duk da yake ana nuna min lokaci yayi, wannan masana'anta taka kana dokan mutane da yawa suna aiki wurinka, ana yaye wasu, kana dokan wasu sosai. Ganin haka kuma akwai buƙatar ganin cewa dai gwamnati ta shigo ciki, tunda at least dai akwai 'yan jiha waɗanda ka amfana sosai da wannan masana'anta taka. Kamar wani irin taimako kake tunani wanda 'yan gwamnati ta yi ma wannan masana'anta za ta ƙara ɗaukaka sosai? Yanzu dai kamar alal misali, ba tare da gwamnati ba, ina ganin muna da ma'aikata guda 5 wanda ni ke biyan su. Muna da motoci na ofis guda 2 wanda muke amfana da su. Muna da ofisinmu, muna biyan mai shara, ma'ana dai akwai logistics. Kuma daga wannan sana'a da muke yi muke samu, kaga amfanin kenan wannan social media din idan aka tafi da shi cikin tsari. Yanzu da gwamnati za ta taimaka mana, burina shine na yi ƙoƙari in isar da saƙo ga duk wani babba da ka sani a jihar Kebbi, amma saboda yanayi na aiki abin na cin karo da abin da ya kamata a yi. Ma'ana ban samu zama da su shugabannin ba in musu bayanin tsarin da nake so, domin na daidai ina son a faɗaɗa wannan abin. A shirye nake ma in ƙirƙiro ma jihar Kebbi nata, wadda su yaran nan 'yan social media abin zai zama kamar wani tsari na rayuwa gare su. Yau ranka da zan tabbata maka Google, kamfanin Google ita ke biya na da abin da ake ce ma tsarin talla da ake ce ma AdSense, tallace-tallace da muke sawa. Na fara abin nan
da duka a wata 5 ban wuce mutum 3,000 ba mai bin shafin isyaku.com. Amma a yau alhamdulillah nan ba daɗewa ba ma za mu yi taro na godiya ga Allah da ba da kyaututtuka na samun mabiyanmu subscribers kenan miliyan 8. Miliyan 8. Idan ka shiga shafinmu ba a Facebook ba mu damu da Facebook don mu masana ne kan abin mun gane harkar Facebook gaskiya bai yi daidai da tsarinmu ba da kuma Twitter. Amma muna amfani da Google saboda in kana son ka sami alheri to ka je Google kai tsaye ka samu direct access, wato waɗanda za a wayi gari sun san da shafin ka su tahi ba sai sun jira ka tura labari ta WhatsApp, Facebook ko kuma Twitter ba. Su je kai tsaye a shafin ka. Sa'annan kuma koko su je neman wani abu a yanar gizo sai ita kamfanin Google ta kawo su shafin ka. Shi ake cewa organic search. To wannan duk wanda yake publisher kamar irin mu kenan sunan da Google ta yi mana to ya hi samun kuɗi ta nan dan zaka ga daloli na hawa da zai baka mamaki insha Allah. To saboda haka fata na shine gwamnati ina ta kokarin in lura da ta kahin lokaci ya kure mata. Wannan gwamnati da muke cikinta da daɗi babu daɗi gwamnatin mu ci. To gwamma a tsaya a yi amfani da damar su tahi da wannan martaba tarihi ya ce lokacin na ne ko lokacin su. Amma sai ga abubuwa sun musu yawa Allah bai kaddari hakan ta faru ba. Amma son na ne in samun ma jihar Kebbi nata na taɓa yin wannan kebbi24.com kowa ya sani, amma daga hosting da SSL da domain name da duk wasu abubuwa da suka shahi kula da maintenance na website din wallahi daga aljihuna ne ta yi. Na taɓa kira mai girma gwamna na ce na ba jihar Kebbi wannan shafin, ya yi min godiya ya ce zai kiro ne mu zauna mu ji ga yadda za a faɗaɗa abin. Wallahi saboda sha'anin siyasa da kuma rayuwa har yau abin nan bai gudana ba, amma ban ga laifin shi ba saboda na san shugabanci harka ce ta hidima, saboda na aiki da wasu gwamnoni da kuma shugaban ƙasa Janar Abacha da kuma wasu gwamnoni a lokacin da na aikin wancan tsohon ma'aikatar na DSS da na baro. Saboda haka shi shugaba na san irin uzuri da muke musu akan irin haka. So abin da nake bukata shine gwamnati ta shigo ciki, ba wai ni sai an bani ba saboda ni na wadatu da abin da ake bani. Alal misali talla da muke sawa da abin da Google ke biya na yanzu, da ci na da sha na da sutura da na yara na da kuɗin makarantansu da komai nawa, makwabta da manyan abokai da sauran abin nan sun san da cewa tabbas Google ke biya na. Hatta nan bankin ma akwai wanda ma suna aikin banki amma saboda ganin yanda nake zuwa ina jan daloli to su ma suna son in dan koya musu wannan don in sun tashi koko yan uwansu. To amma me yasa su yara da kuma 'yan siyasa suke barin yara haka kawai sai zage-zage? Marmaki ɗan siyasa ka ɗauki kuɗi ka ba wani yaro guda, misali ba kada ku ya social media ku ga kaman bakin ciki nake muku, ba haka bane, ko kuma ku 'yan siyasa kuɗin nan da zaka ba mota guda ga wani ɗan social media misali, idan ka to ka ba kamfanin mu, kai ɗan siyasan nan a gurin da ka hito sai mu koyar da ainihin 'yan social media nan yanda za su amfana da wannan abin, yanda na tabbata mutum idan muka bashi training wata 3 in Allah da wata na 4 na 5 yaro zai iya ganin $100 a account din shi. $100 nan yanzu ana canjawa a canji, ina ga bai wuce kwana 2 ko 3 haka da suka wuce muka yi wani canjin shi ma ina ganin 60,000 ne, saboda dala a black market kasuwan bayan fage wurin 600 ne da wani abu. To ka gan dala 160,000 ne yanzu. Duk yaron da zai samu 60,000 a wata, tsakani da Allah kai dan siyasa ba karamin taimaka mashi kai ba. Kuma wannan ba ya tsaya bane, shi ake cewa threshold, karancin abin da kamfanin Google za ta baka kenan. In ka samu dala 1000 biyan ka za ta yi. To amma sai kaga an tattaru an tsaya. Barin tabbatar maka da wani abu, akwai wani sashe na social media a jihar Kebbi na wani dan siyasa ko shugabanni. Ana ba su 50,000 kowane wata. Ni ana wasa ne shekara 7 zuwa yanzu 50,000. To amma yau in gwamnatin nan ta tahi ba lalle bane wani gwamna ya zo ya ci gaba da su, kaga 50,000 na sun yanki. Amma a cikin shekarun nan da misali dan ihsanin da za a bamu an bamu, mun koyar da su, wasu za su iya wasu za su kwasa. To amma in Allah da wasu za su ci gaba da abin, to ka ganda an samu madogara ko da gwamnati ci gaba ne har bayan wanda ma ya taimaka mai din ya insha Allah. To Allah ya taimaka. Amin, na gode. Mun gode kwarai da ka ba mu lokaci. Na gode. Da fatar wani lokaci ma za mu sake gayyatar ka. Allah ya sa. To amin. Gode.